Isa Ayagi shahararren fitaccen mawaƙi ne wanda aka fi sani da waƙar Isa Ayagi. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Music 24 TV. Da farko dai da Allah ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, dan Allah ka taimaka ka danna mana alamar nan ta subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu akai-akai da zarar mun ɗora masu inganci. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, muna roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gururrukan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin hakan ne tabbatar mana da kuma kuna bibiyar shirye-shiryenmu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Music 24 TV. Wannan shahararren mawaƙi dai watakan Isa Ayagi na fa tabbatar da ilalai zahiri idan kana bibiyar wannan mawaƙi watakan Isa Ayagi ka tabbatar da mawaƙi ne wanda yake ƙoƙari wajen kawo waƙoƙinsa akai-akai, musamman ma a ɓangaren waƙoƙi irin na soyayya, wanda wannan shahararren mawaƙi wato Isa Ayagi ana ganin cewa kamar shi ma ya fito da zafinsa kuma yana fitar da zafafin waƙoƙinsa, wanda idan masoyansa sun ji waƙoƙinsa yana nishaɗantar da su da waɗannan waƙoƙi, wanda daga bisani kuma ake ganin kamar wannan fitaccen mawaƙi wato Isa Ayagi ya yi likimo, ana ganin kamar ya kwanta dama, kamar ya taso da zafinsa kuma ya koma, ma'ana dai ana nufin kamar ya yi tashin gishirin andir kenan. To wani mawaƙi dai tun da ya fitar da wata waƙa mai suna mai ruwan ido, a yanzu haka wannan fitaccen mawaƙi wato Isa Ayagi bayan da ya fitar da wacce shahararren waƙar tasa yana ƙara sa ran zai fitar da wata sabuwar waƙar tasa wacce yake ganin ita ma za ta yi trending a social media kamar yadda waccan waƙar tasa da ya fitar ba da jimawa ba ta yi. Ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda zai fitar da waƙar tasa kuma da sunan waƙar. Duka idan kuka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu za mu faɗa muku yadda zai kawo sabuwar waƙar tasa a cikin wannan shekara ta 2022 da muke cikin ta mai albarka. Sai dai ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kada ka sha'afa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora masu inganci. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mani share da like da comment a zuwa gururrukan ka na Facebook da kuma na WhatsApp. Mu haɗa ku ta cikin wani sabon bidiyo namu na gaba domin jin yadda zai kawo sabuwar waƙa tasa a cikin wannan shekara ta 2022 kafin mai kwana da ita. Mun gode, sai anjima. Ku ci gaba da kasancewa da wannan